madalla in kana sai ka nemi inda ainihin Autodesk ɗin ka yake application ɗin kenan gashi nan ana na gane na gan shi. madalla. To wannan shine wanda muke yi ɗazu yanzu za mu yi kenan don saboda wani in ba kowa bane zai yi wa ya gani madalla wani ba mu yi a irin mutane ba yana da kyau. yawa yanzu in zaka fara sai ka taɓa nan sai ka yi bayan ka buɗe nan bayan ka buɗe nan sai ka sauko da na ƙasan nan wannan guda biyu kenan sai ka dawo da shi na ƙasa sai ka shiga yanzu in kai haka sai ka taɓa import photo kenan kamar yadda na taɓa sai ka duba galerin ka sai ka bincika bayan ya buɗe gallery sai ka ga wani hoto ne fi dacewa ya daure bari mu ɗauki wannan yawa saboda shi ainihin ba kaga wannan abun ya fito guda biyu sai ka zo sai ka saukar da shi kan kawo da shi kan delete ɗin nan sai ka yi okay madalla bayan ka yi sai ka mai da wannan abun sama dai tukuna kamin ka mai da shi sama ka duba nan wajen sai ka ɗan mai da ainihin quality wannan abun kaga capacity ɗin sai ka bar sa 80 ka bar sa dai a bar sa 81 shikenan bayan ka yi sai ka hauro da wannan abun sama sai ka yi zoomin na ainihin yawa sai ka je za ka zaɓi ainihin ga color inda za ka yi yanzu za mu yi zane da baki sai mu ɗauki baki sai mu fara yanzu bari mu fara da ido saboda ka tabbatar da cewa ka yi zoomin na ido gaba ɗaya yawa yanzu bari mu fara da ido yanzu ainihin sai mu rage bari mu ɗan rage wannan ainihin kaurin shi yawa madalla tabbatar da cewa ka yi zoomin dai sosai sai ka bi abun ainihin daki a sauƙaƙe domin saboda ainihin mai kallo ya fahimta a take yawa sannan sai ka yi haka ka zana ainihin cikin ƙwayan ido yawa bayan ka zana sai ka zo ɗayan idanun ma bayan ka yi ɗayan idanun ma yanzu haka sai ka zo kan wannan sai ka zana shi ma ka tabbatar da cewa kana yin abun a nitse abun yana buƙatar nitsuwa shi ma wannan ƙwayan idon sai ka zana shi ma ya fita sai ka duba in akwai buƙatar ka yi gira sai ka yi haka shi ma sai ka zana shi ma sai fita kamar yadda wannan zai fita madalla sai ka zo ainihin nan wajen ma haka sai ka zana shi ainihin ɗayan gira ɗin ma haka a sauƙe madalla kaga yanzu ainihin ya zanu idanu ba in kana so ka duba yayi ne ko bai ba sai ka taɓa nan ka kalla yanzu idanu da gira dai sun fita sai ka ƙara taɓa zai koma madalla ka tabbatar da cewa wannan abu bulun da yana na sama to sai ka yi haka sai ka zo bari mu zana gashi saboda mu yi da wurwuri mu je mu yi fil a take ba tare da mun bata wani lokaci ba akwai setting na back for undo yawa yanzu dai za mu yi wannan dai ba lalle ba ne ya kyau saboda ainihin shi nunawa ne amma in ya kasance za ka yi sai ka nitsu tabbatar da cewa ka yi shi a nitse domin kar ainihin naka ɗin ya ɓaci madalla yawa sun ƙara zuwa nan ma sai mu zana gefen nan wannan saboda akwai hula ne da ce ba hula akan shi hoto ɗin za mu iya zana shi mai kyau saboda ainihin mu fitar da zanen gashi yanda yake akan mutum amma yanzu da yake iya inda yake da gashi iya nan ne za mu ainihin zana yawa yanzu sai mu ƙara taɓa nan mu gani ya zanen ya fita gashi yanzu in akwai inda bai fita ba sai mu zo sai mu rufe shi haka yawa sai mu yi haka sai mu ƙara maida sai mu ci gaba da zanawa yanzu bari mu fara ta gefen kunne saboda zai fi sauri ma dole ne sai ana zoomin in zana dole ne in baka yin zoomin abun ba zai fita mai kyau ba dole ne yawa sai ka ci gaba da zanawa dai tabbatar da cewa ka bi abun daki tsari a nitse kuma idan ka iso inda kunne yake sai ka haura haka ka bi shi haka cikin kunnen ma in akwai halin ka zana shi haka shi ma ka tabbatar da cewa dai ka yanzu mun kewaye shi wannan gefen kunnen ma bari mu ɗan yi saboda a ga alamun hulin kunne dai a wajen madalla sai ka duba duk wasu naɗi na cikin fiska sai ka zana su kamar yadda muka manta a nan wajen yawa
yawa duk dai madalla. Yanzu za mu iso kan leɓe a hankali amma kamin nan shi yana da kyau mu ƙara rage ainihin kaurin shi fensir ɗin brush ɗin kenan. Madalla. Yanzu bari mu zana hanci, mun fara zana hanci, sai ka bi shi haka ainihin haka inda yake. Madalla, ƙara haurowa da shi nan wajen, sai ka yi haka ka duba ka gani ya hancin ka yana zanuwa mai kyau ko ba yi. In akwai alamu, in akwai yiwuwan ka zana bulin hanci sai ka duba, sai ka yi O a wurin, amma in babu shi kenan sai ka bari. Da ke wannan hoton babu bulin hanci za mu bar sa. Yanzu bari mu zo ainihin kan leɓe, shi haka za ka bi shi yanzu, sai ka bi shi haka. Yawwa. Madalla. Shi kuma wannan na ƙasan sai ka bi haka, sai ka zana shi, sai ka fitar da shi. Madalla. Yanzu ainihin ya ɗan karkace ka, amma da yake nunawa muke yi ba wani ainihin damuwa, mai kallo dai zai fahimta. Yanzu sai ka zo ainihin nan wajen, akwai inda ba mu karisar ba. Yawa bakin wuya ainihin inda zubin rigan yake, inda sai shi ma sai ka zana shi, saboda shi ma fata ne a wurin, akwai buƙatan ka yi mai da shi katun, ka yi cartoonizing nasa kenan a turance. Madalla. Sai ka hauro da shi haka, tabbatar da cewa dai kayi naka a nitse. Wannan muna yi ne saboda ainihin a fahimta. Madalla. Yanzu in mun haɗa sai mu duba mu gani ya haɗu. In akwai alaman ƙofa sai mu tattoshe shi, shi ainihin da wannan alamun wannan ɗin kenan. Madalla. Yanzu ka kalla alaman to madalla. Yanzu abin da za mu yi shine fill, ma'ana yanzu za mu saka kalo na katun namu. Yanzu haka idan muka taɓa kan fill, ga fill a nan ka lura. Madalla, inda na taɓa kenan. Bayan ka yi haka, bayan ka ɗauki fill ɗin sai ka taɓa wannan ka rufe su koma. In ka kalla fill, wannan abu alaman abu yana nufin fill, in yana nan to za ka sa kalo. Yanzu madalla. In akwai yiwuwar ka ainihin mai da wannan abun za ka iya, shi kenan in kana da niyyar sa. Yanzu bari mu fara sa kalon gashi, shine baki. A nan wajen za mu ɗauko da yake mun taɓa nan wajen. Madalla. Asali dama haka yake. To idan ka zo ainihin ga ainihin su kololin nan anan, yanzu bari mu ɗau baki. Madalla. Mun ɗau baki. Yanzu in za mu fil sai mu taɓa wannan shi wajen, ka kalla shi alamu ya kale alaman. Madalla. Yauwa gefen gashin wannan ba, sai mu yi zoomin haka. Yanzu gira shi ma ka gane, sai mu sa shi. Madalla. Sai mu ainihin sa ainihin ƙwayan ido, shi ma da yake baki ne. Yauwa. Duk wani baƙaƙe in mun gama su sai mu maida, sai taɓa kan fil ɗin sai a koma. Yanzu in ka lura akwai inda ainihin suka ɗan yi fari-fari, inda fil ɗin. Madalla. To sai ka mai da brush ɗin haka, sai ka ɗan gyara shi, ka fitar da shi, sai ka zo ka yi zooming, ka zo wajen, sai ka ja fensir ɗin akai. Brush ɗin zai yawa. Madalla. Zai fita. Zai yi ainihin mai kyau. A gefen gashin nan ma akwai inda aka samu yawa. Madalla. Kaga sai ka bi shi daki ainihin rufe su gaba ɗaya, kowanne da mana cewa ba wani ƙofa wanda za a gani a wajen. Shikenan. Madalla. Bayan ka yi haka sai ka ainihin mai da kolo ɗin ka gani baƙin kaga ya hau yanzu, ido ya hau, ido wannan ya hau. To yanzu bari mu ainihin sa kolo na katun. Asalin kalo jiki na mutum na katun. Yawa, bari mu yi amfani da wannan kolo ɗin wannan. Shikenan. Yanzu sai mu ƙara zuwa mu ɗauko fil, mu taɓa fil. Ba da filin ba abun ba zai yiwu ba. Sai mu yi haka. Kaga yanzu ainihin fiska ya kalu. Madalla. Nan ma ya kalu. Wuyan filin ma ainihin ya kale ba. To shi ma sai mu yi haka, sai mu duba ina ne inda ainihin bai samu mai kyau ba. Sai mu duba, mu bincika, mu gani yaya inda ainihin yana buƙatan gyara. Inda muka yi mistake wurin zana nan sai mu bi shi, sai mu rufe shi. Ka gane. Yanzu kuma saura leɓe, saboda shi ne ba mu yi masa fil ba, shi ma yana buƙatar mu ɗauka masa kalonsa daban. To yanzu bari mu ɗau wannan kalon mu sa a leɓe, wannan na gefen ainihin wanda muka amfani da shi, shi ne ainihin ya bamu wannan kalo ɗin. Madalla. Sai mu je mu ƙara ɗauko fil namu, sai mu zo sai mu ainihin taɓa a kan leɓe ɗin. Idan bai yi ba za mu iya canzawa, sai mu ƙara ɗauko wani kolo ko wannan. Yawa. Kuma akwai halin mu ƙara seta shi a nan wajen.
madalla madalla. To yanzu bayan ya hau sai mu ƙara taɓa fil ɗin mu sai mu mai da shi mu duba mu ga ya abun yayi ne ko bai yi ba. Madalla. To bayan haka sai mu sa ainihin gefen ido, ka san ido farin gefen nan shi ma akwai buƙatar mu masa fil, to sai mu ƙara ɗauko fil ɗin sai mu sa haka sai mu ƙara zooming na shi kamar da yanda muka yi zooming madalla amma iya kwaya fili na tsakiya na sai a ƙura da shi madalla haka ƙwarai. To bayan mun yi sai mu ƙara mai taɓa fil ɗin ya koma haka la'anin ya idon mu ya fita ainihin fari yanda muke buƙata da sauransu, ka gane katun ya fita. To in ka lura anan akwai abin da muka manta, to shine ainihin kolo na fil ɗin nan wanda muka manta a nan wajen ya kamata shi ma mu ƙara gyara shi tsakanin ainihin ido da in bare yiwu ba sai mu ɗauko fensir namu sai mu mai da fil ɗin sai mu bi shi da fensir sai mu zana shi, kaga ya fitar mana da tsakanin su ba wani matsala. Yanzu ainihin fitar da katun yadda dai za a gane haka. Nan ma in muna so mu sa wani kuma sai mu ƙara sa domin mu ainihin sa wannan kunne yadda za a gane kaga shi ma kunne madalla to madalla yawa. Yanzu ka kalla katun ya haɗu, to bayan mun gama sai mu zo sai mu yi haka nan wajen sai mu mai da shi 100 namu, ka gane ya koma 100 ya koma 100 nan kuma sai mu dan rage shi kaɗan, shi kuma a rage sa kamar ya kenan dan rage shi ko zuwa 80 yawa 80 ko 70 wasu abubuwa. Kaga ainihin katun namu ya ainihin fita idan mun ga dama za mu iya screenshot ɗinsa haka sai mu save ya save. Idan kuma ana so a mai da shi asalin yanda aka zana kuma yawa in ana so a save shi yanzu haka sai mu haka sai mu save madalla daga bayan yayi yawa yana saving ba sai mu dan saurara masa madalla. Kaga ya nuna mana save to gallery ko to madalla. Yanzu in muna so mu ganshi sai mu je sai mu taba nan sai mu duba gallery sai mu je cikin gallery din ka kalla gashi nan ko madalla gashi nan a cikin gallery din in muna so mu saving din sai ya zauna a cikin waya sai mu yi haka. Kaga ga save as jpg ga save as png, to sai mu taba save as jpg din saboda yafi inganci, kowane irin waya tana bude shi. To gashi yanzu za mu iya tura ma wani ko ta ina shiya da wancan, to ga save to device shine za mu yi saving a cikin wayar mu kenan yanzu ya riga da ya save. In muna so mu gansa kuma yanzu za mu iya fita a cikin Autodesk din sai mu je mu bincika shi ainihin cikin gallery din mu na waya. Yanzu shi gallery mu gashi nan anan, sannan kuma ga hoton da muka zana madalla